Hello, welcome to my YouTube channel, guys. Today I am going to make a new video, so please whatever. Please I want to reach 1 million likes, so please okay, thank you. This is YMG Nation. Alpha, the beats reason. Message to hip hop. Bash Q. NYTV Break. Yeah, gamu nan gare ki mun zo da salama. Hip hop kin zama uwa gare mu. Ke ce zaki kai mu har gurin da za a ji mu. Muke da sa'a mu zama wanda za ya kai mu. Mu zaga duniya ta zama ana jiran batun mu, ko ina da lunguna da sakuna ana ganin mu. Kaki bari mu sauka daga layin da za a ki mu. Ki kai mu gurin iyayen gidan da za su so mu. Mun sauka layi su kira mu su daddake mu, cause we now start struggle just to make our life brighter. Mu tashi mu nema yau guys, kar mu change tomorrow, cause we are not promised for that tomorrow. Aiki tukurin ka shine nasarar ka, kaji yaro. Fita ka je ka nema koda da tura wheelbarrow. In ko kaki zaka koma rayuwa da kayan aro. Allah muka rike domin shine abin dogaro. Hip hop, hip hop, hip hop, salam alaikum. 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 Dawe nan gare ki hip hop. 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 Da kaji assalamu alaikum to fa an yi bako. Gare ki yau hip hop nazo dauke da sako. Isa na zam abun fada hakan nake ta roko. Na zaga nahiya kamar Europe da Asia, ko da cikin garin mu ma a dinga yin maganganu na. Ki zam kamar uwar da za ta goya dan takar, kisa na zam kamar karan farauta. Hakan nake bukata. Abun kwarai akwai wuya batun zama mawaki. Dan zaka fuskanci kalubale kamar mayaki. Da saka yar basira gami da yar dabara. Cikin dare ka tsara abin kamar lalura. People su dinga tsokana suna kiran asara. So karka damu wata rana kai ne zaka zam the best. Iya wuya ka dinga addu'a gami da hard work. Mu dan ki tallafe mu. Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, salam alaikum. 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 YMG Nation. Big shout out to my nigga Emmanuel Milsunga, Bash Q, Apatino, M-Boy, Young Sad, Young KC, Black Tiger, and Nas Beats. Shout out to all my nigga. Shout out to everybody in the house.